yau na yi sabuwa like 2 days ba cikin kasuwa a kom jama'a cikin wani taruwa yanzu gashi ta maka gaguwa yar fara ga ta doguwa har ta kai da na gaida su tsohuwa wallahi ni kam na samu karbuwa ide happen hakan na faruwa baba wannan yarinyar na santa ita ce kwanaki na ce ina santa haba dai ce mini kun manta tabbas ina da hotonta ka ganta masa ce an samu clash ce muka tafi da ita a wani bashi za ta mun transfer wani ba ta kashi yanzu ina kiranta tana gaya mun trash amma sai irin wannan abun an saba mace ba ta ce ma wash baka an saba haka wata ta baka wata cikin sanyi ka sake ji an yi oh this one a new yawa har kusa na ji ciki na juyawa dan gyara su idan kana nunawa share wannan abu nake tunawa ni 50k na kashe mata ramonde ba ta so mu haɗu sai monday ga ta fito sai na dinga kira tun sunday ta shanya ni shi no ke wera sunday ka taba mata dinki ko wata bakar jallabiya da indigo tana yawan fomin niki ko amma dodo wajen cin girki ko ka sai kana shiga cikin haƙula'i put jabala'i ana fara tunanin iyali kashe wuta dole ma canza layi be like sai tana so ta hada muro yaron ku ya samu lion king of the jungle ka sa rayuwa na tana ta tumble ina ta ganin abubuwa double da abun yau ya kwabe daga ta mana shi da kuma ta sabe ta gudu ta mana halin babbe har sai maka wasa ta sabe baba ta samu bakin ciki ga cikin mu ne bakin ciki kuma za ba za ta yi na san ban ciki yana ban da za ka kawo ka ban ciki bana yi kuma rabani da sombuka in na ganta zaki zana gunduma salon ce ta buga mini gunduma can ta ce transformer ta runkuma yanzu kenan kuɗaɗe na sun ruwa ta sa ni wahala kamar dan garuwa ni ba zan ce komai ba dan za ki ban shafa komai ba okay now yanzu dai game is over ba wani rufa ba wani cover na ba kamar sani na ba kanin tarova kai I'm out of this komai is over kai alaji mun san motocin gidanku amma bari in bar ku kuje da kanku dan na ji ciki na kai ta yawo na je biki da ka kafa haba ku da ka kafa da ka kafa aha